Malam Mudi kai ni duniyar na kwai ne dai muna tare kwai daɗin tunani Abba, ai ke za ga mutane duk inda muka shiga da za ka ana cewa haka muke. Kana ganin mandi za ka ga mudi. to da yan bakin ciki shi yasa ni ina jin daɗi ba ruwan mu da wa'azi da yan bakin ciki kuma sai mun kuɗin da mun kalin La ilaha sai dai kawai ka san dai zan da ka kuɗin ne. a nan da kai dan banza kai da Ni matsata da ke baka yadda. Ka san kai baka sani ba kai ka san me nake a ƙasa ne Bayyo. kana wani magana ni ko mafarki na ga ka kuɗi kana magana jirgin sama kawai da filaye yanzu na fara siya da nan da na gana fiko amma gaskiya fa Mudi in fa yi ni ka san tunanin da nake yi sai ka fa kai da Allah ganda wani ya gasa wani yin da ra'ayi Kamar dai na faɗin wannan maganar ba za mu rabu ai. Ai muna nan tare kayan da muna mutuka raba. An mutuwa ma ta zo in ta fara ɗaukan ka. saboda akwai wa'ansa yan bakin ciki suke cewa wai dole sai sun raba mu na ciwo ko babu na ce ko bokan duniya ƙarya yi Na ce ma in mutuwa ta fara ɗaukan ka. a dai kai dai Kafin a kai makabarta. ni dai in ka bari in ta Ni ma zan bi ka. ni miliyoyin nan ko ina zan samu miliyoyi sai na samu shi da kake nan da kafirai suke yi To ai kai baka sani ba. kai dai ka je gane mutuwa kawai na ya ce ma na ce ma duk kuɗin da muke da nan ba Ya ma ko mutuwa kai in ta riga ɗaukan ka. Kafin ku je makabarta sai ka gani a kabarin. a ni dai Na ka biyo biyo ka. ka in dai ta ga ɗaukar ka da biyo ka ai ni na fi son ka sani Wanda Gaba. ba abu yawa. To ai kuma baka san wani abu ba. Yanzu wannan cutar shigo sun hada mutane ta cewa wannan annoban corona covid na to shi yasa nake cewa menene ake ce mata covid-19 shi yasa nake cewa yanzu ba amana amana wai cuta ta shigo Wai sai wai ka an- gudu mutum. in kai tari ko kai atishawa wai sai ga wai an guje ka Gaba. wai kai ma wai kaka muke to da Allah Allah tuba ni To yanzu- tsakani na da kai in ma kai tare ai mun gumin ta to ni ko Gaba. tsabi da kai ai dan wannan tare ai Oh no! ai yana ni kan gaba ɗaya kayan mun